Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa cikin shirin namu na yau. Shirin da zamu koyar shi ne yadda zaka iya ka sakare group ba tare da kowa ya yi magana ba, sai idan dai mutum yana da admin shi kaɗai ne zai iya yin magana a cikin wannan group da ka haɗa ko kuma aka haɗa. Idan dai har kana da admin to zaka iya ka yi hakan. Da fara dai ka zo ka shiga YouTube channel sai ka rubuta Musa MG, sai ka zo sai ka danna alamar subscribe, sai ka danna ƙararrawa, kai shi danna like, kai sharing domin 'yan uwa su amfana. Mu je kan shirin namu kai tsaye. Yanzu bari mu nemo WhatsApp ɗinmu, ga WhatsApp ɗinmu nan. Bari ku gani a nemo group. Misali yanzu muna so mu kulle wannan group ɗin. Sai ka zo sai ka danna wannan alamar a nan, wannan alamar gata nan, sai ka zo sai ka dafa nan, sai ka ja, sai ka ja, sai ka ja, sai ka zo sai ka danna parameter d group ɗin nan, gashi nan, sai ka dafa kamar haka, sai ka zo sai ka danna wannan alamar gata nan, wannan ne inda aka rubuta envoy the message tutule. Ga nan dai kuna ganin shi, ga nan wannan mai flash ɗin nan, ku tsaya ku gani, nuna muku shi da kyau yadda za ku fahimta. Wannan ne wannan da kuke gani, wannan shi za ku zo ku dafa kamar haka. Yanzu kun gani gashi nan yana sama, kowa yana iya yi magana a cikin wannan group ɗin. To idan ka zo ka dafa nan wannan wurin gashi nan, shikenan sai ka zo sai ka aza haka, sai ka danna nan okay, shikenan. Idan kana so kuma ka ba mutane admin domin su dinga yin magana a wanda kake da buƙatar su yi magana a cikin gidan, sai ka zo sai ka danna wannan alamar gata nan, mobile admin d group, sai ka zo sai ka danna kamar haka. Yanzu kun gani a wannan mutanen suna iya ga su nan, su misalin su guda nawa ne, 1 2 3 4, za su iya su yi magana a cikin wannan group ɗin. To wannan ne ba su da incin su yi magana a cikin wannan gidan, sai dai idan an hidda wannan abin da aka aza shi kaɗai zai ba su damar yin magana a cikin wannan gidan. Amma idan ba su da admin ko ba ta yanda za a yi magana a cikin wannan gidan. Za ka zo idan baka buƙata sai ka zo sai ka sauke kamar haka, kamar haka, kamar haka, kamar haka. Shikenan, babu wanda yake da iko da ya yi magana a cikin wannan gidan face kai kaɗai, kai da kake da admin. Mun gode, ku danna mu subscribe, sai ku danna alamar ƙararrawa, ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Ku danna mun like idan bidiyon ya burge ku.